Labaran dare kenan. A yau dinnan za ku ji babban dalilin da isa aka kori daga ta Abdullahi Umar Ganduje daga kan babbar kujerarsa ta shugaban jam'iyya ta APC. Ya samu wannan matsatsalu ne musamman ma wajen rekod da aka tanada tun lokacin da yana kan matsayin gwamnatin daga kan shekara 8 har zuwa yanzu. Sannan akwai matsatsalu da yawa da ya fuskanta a lokacin da yana kan wannan kujera na tsawon wannan watanni. Kuma idan ba ku manta ba, ai dama an bashi wannan rikon ƙwarya ne, ko mu ce an bashi wannan kujera ne ta rikon ƙwarya ba dan komai ba sai dan ya san da cewa an martaba shi. Amma kamar magoya bayan sa kuma makusantarsa haka zalika na jikinsa sun ba shi shawara kan cewa wannan kujera da aka bashi ta rikon ƙwarya bai kamata ya karbe ta hannu biyu, ya kamata ya san duk ta yana za a yi tun a wannan lokacin kai ya karbe ta domin a bashi wata kujerar ta daban, musamman ma kama bangaren ministoci da aka rarrabawa wato tsofaffin gwamnoni har ma da sababbin gwamnonin, musamman ma makusantarsa inda dukkaninsu wato gabaki ɗaya an ba su manya-manyan mukamai, inda shi kansa daga Abdullahi Umar Ganduje sai da yayi wannan tunanin, amma kuma ya ga cewa ai shugaban jam'iyya ba karamar wata alfarma ce a gare shi ba, tunda yana shugaban jam'iyya kamar yana da lasisin da zai tsige wanda ya kamata ya tsige, kuma yana da damar da zai shigo da wanda ya kamata ya shigo. Sai dai ya samu matsatsalu ta bangarorika daban-daban, musamman ma wajen bita da kulli da kuma munafurci irin na manya-manyan 'yan siyasa da aka yi, inda har yanzu ba a tabbatar da wanda za a bai kujerar ba, amma mafi yawancin mutane sun fi tunanin cewa za a baiwa Bello Matawalle. Idan kuma muka ƙara la'akari da wasu abubuwa da suke gudana daga Abdullahi Umar Ganduje, idan ba ku manta ba a lokacin da yana kan ganiyar kujerarsa ta gwamnan jihar Kano ya samu matsatsalu daban-daban, inda a yanzu zamu lissafo muku wayannan matsatsalu, inda tun wannan matsatsalu ne suke ta bibiyar sa har yanzu. Babban matsalar sa ta farko shine wato gagarumin matsalar da suka samu da shi da injiniya daga Rabi Musa Kwankwaso, wanda wannan matsala ta janyo mishi kalubale ba karami ba a fadin jihar Kano. Haka zalika ta rage mishi kima da farin jini da kuma ɗaukaka har ma da basira da kuma hazaka a cikin tafiyarsa ta siyasa. A ƙa'ida bai kamata a ce daga Abdullahi Umar Ganduje janyo dalilin da zai sa su samu matsala da Dr. Rabi Musa Kwankwaso ba, saboda Dr. Rabi Musa Kwankwaso Allah ya riga ya bashi farin jini a yanzu a cikin jihar Kano, inda dukkan wani dan siyasa sai dai ya biyo bayan Dr. Rabi Musa Kwankwaso a cikin wannan tafiya ta yanzu, sai dai ba ko nan gaba za a samu dan siyasa da ya fi farin jini, idan ma za a samu ba mu ki ba ko shi kansa injiniya Abba Kabir Yusuf sabon gwamnan jihar Kano na yanzu, shi kansa mai bi ya kamo matakinsa a matsayin farin jini da yake dauke da shi a yanzu. Daga Abdullahi Umar Ganduje a yanzu yana cikin tsaka mai wuya wajen rasa wannan kujera da yi, inda wajen mutane da yawa sun yi mutukar bashi shawara, haka zalika sun yi mutukar bashi mamaki ta wasu bangarorika daban-daban, inda tun yanzu ya fara samun matsatsalu wajen musamman ma wajen gudarsa da aka dinga yi a yanzu, inda 'yan siyasa da yawa sun guje shi, kuma yaransa da yawa sun guje shi, domin sun tabbatar da cewa a yanzu kamar mu'amala da shi ba ta da amfani, kuma zama da shi ba shi da amfani domin babu abin da zai haifar, musamman ma idan muka kara tunkuɗa la'akarinmu da wasu abubuwa da suke gudana a yanzu. Siyasa tana tafiya ne ga wanda ake yi da shi, idan an san kana da kujera ko kuma kana da wanda yake da kujera, to ka sani cewa ba za a tafi da kai hannu bibi, ko ba za ka taba samun matsala ba a cikin tafiyarka. Idan ku har baka da kujera kuma baka da wanda yake da kujera, to ka sani cewa fa akwai gagarumin matsala a gare ka. A yanzu dai daga Abdullahi Umar Ganduje yana cikin tsaka mai wuya, musamman ma idan muka kara la'akari da yanayin yanda tafiyar siyasa yanzu take gudana. Dama masu hasashe da yawa sun tabbatar da cewa daga Abdullahi Umar Ganduje ba zai yi dogon zango akan wannan kujera tashi ba, musamman ma idan aka yi la'akari da cewa shi fa a yanzu ba shi da uwa a gidan murhu, uwarsa a gidan murhu shine Bola Ahmad Tinubu, to shi ma Bola Ahmad Tinubu kuma yana neman wanda yake da mutane ne. Mafi yawancin yan jam'iyyar APC a yanzu suna mutukar zawarcin injiniya daga Rabi Musa Kwankwaso, inda suke mutukar neman sa ya dawo cikin wannan tafiya domin a juye wannan waina da shi. Sai dai shi kansa injiniya daga Rabi Musa Kwankwaso ya ki lamun cewa, haka zalika ya ki bada karfar hujja game da hakan, inda mutane da yawa sun tabbatar da cewa tabbas akwai lauje cikin nade, kuma akwai hasashen da yake nuna cewa a koda yaushe za a iya samun wata kullalliya game da wannan tafiya da take gudana. Mutane da yawa suna ta mamaki kuma suna ta jimami. Ku dai ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing kana ku danna kararrawa domin jin ci gaban sirrikan 'yan siyasa mata da maza, da kuma dukkanin wasu abubuwa da suke gudana, musamman ma wainar da ake tonawa a cikin Najeriya.